gaba ɗaya wai yanzu ka ci ba lafiya tun ya sha kwaki ya je ya fito ya nemi dankali ya dora ta yamma rai lafiya ba. Waye wannan kai? Thomas, waya batun da babu wasu ne an kai a filin daga ko? Aka harbe shi. Ai da mana baskaci bare iya ba yaro ne na kwazo a fuska amma rago ne wallahi. Oga, ya ka san akwai inda ba a garin nan da ɗan shaye-shaye a garin namu? Ya da mu ka ba mu dama mu je mu ci uban su ne. Karka da mu. Kun kama kai ku balla su ku ci mura uban su. Iyalai. Barawo area ta ja kurkoshi. Kai! Usmani a area ta samu barawo zai ci mura uban su. Cakar da shi a nuna ce muku. Kusan baɗe shi ce muku. Kai bawan Allah wai me yasa ta maka ne? Ni wanga baran ya ga abu mai muhimmanci ne ku duba ku gani. Duba ba cikin jakar nan na ce muku. Ku duba ku bincike. Duba a gani. Duba. Abu ne mai muhimmanci duba. Ai to ne a ciki. Tuwo kai tuwo ba. Tuwo kai dama duk yanda ka ba mutane akan tuwo. Kama shi mana na ce muku ha.